wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Rabbana in yasa kasanta kasa ne, kausu ne ya fesa zuman tarbiyya ne, anti ta hakan kuma daraja ne, kusa ne a nesa abin kiwarka ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Kausu ne mubinu hakika titi ne, failu ta yi sayu a so ta fatilas ne, garkuwan marayu ganin kai jabi ne, shehu ne a hayu sanin karamun ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Gausu ne naziru da ka shiga daji ne, gausu ne bashiru idan kai koyi ne, shehu ne habiru cikin ƙur'ani ne, rabbu ne gare mu musu kafirci ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Gausu ne uban tafiya kai bawa ne, shi fa rabbu ne ka jiya shi sa'a ne, dan uwa ka yo hadiya ko loma ne, kai ta son ka karkage yaƙi nafsun ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Munkiri ka bar maganan jayayya ne, dukkan mumini ya rike taslimi ne, kulluhu a gidan biyu shirka ne, shehu ne azimu ta babban tsari ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Shehu ne gaban mu ta baya ku gausi ne, dole ne ka zo mu kaki mu bala'i ne, shehu mai gidan mu barin kasara ne, shehu ne a jamu da farko ka gane ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Gausu ne Habibu dukansa abin so ne, Gausu ne Habiru ga 'yan tafiyan zaune, bayyana da gaibu in ya sabin so ne, shi yake hisabu azabu da rahama ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Shehu ne sifatu ka tattara jimla ne, Gausu ne azatu fa kai taswira ne, ya sakara sautu faɗin ka fa 'yanci ne, shehu ne a mautu hayatu ka gane ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Na fahimta gargami wandon karfe ne, shehu ne abin a rike in igiya ne, Gausu ne muradu a mai duka Allah ne, shehu ne alimu saninsa adimun ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Yayin yasa tambari ya daga murya ne, baɗini da zahiri ai duka tsari ne, wanda ya shigo gari na yi masa murna ne, to ya ƙara ƙoƙari ai haka fari ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Shehu ya fatattaki duka hijabi ne, in ka shafe kaunu fa za ka ga Allah ne, Gausu ne ruwan da ake cire dauɗa ne, in ka bi shi za ka ga babban hujja ne. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Ya Ubangijinmu wani kafarudi ne, kai ka so zuwanmu a so kafari ba ne, amruhu azimun ya sabala'i ne, latara siwahu da ka gaji kai zaune. Yayin yasa gargami wannan karfe ne, shehu ne Muhammadu manzan Allah ne. Shehu ne abin abi manzan Allah ne, shehu ne
muqaddiru barhama kudura ne dukkanin uyubi cikinsa kamala ne babu sharru shaihu dukan alkhairi ne yayin ya sakar gami wandon karfe ne shehu ne Muhammadu wanzan Allah ne alkuhu zamanu cike duka gurbi ne kafu bil lisani gare mu hubudi ne gausu ne iyasa duka hakika ne sai da ki so ni ganin ki ganima ne yayin ya sakar gami wandon karfe ne shehu ne Muhammadu wanzan Allah ne ismuhu hafiyu kaɗan da himma ne ma'u ne anaru cikin duka buri ne lailuhu naharu ka so shi rabauta ne innahu ilahu ka tashi ka bar zaune yayin ya sakar gami wandon karfe ne shehu ne Muhammadu wanzan Allah ne wadahu ka hutu ke yanti a tugur ne nura har da tatu da magara gausi ne karka ɗauki latu malatu fa shirka ne in ka yo fana'u ganin wani sharri ne yayin ya sakar gami wandon karfe ne shehu ne Muhammadu wanzan Allah ne duk ku kara na ci muƙaddami lasan ne gashi nan a coci uban duka ruhi ne duk ku tashi barci mai duka gausi ne marganin tsiraici in ya saki yama ne yayin ya sakar gami wandon karfe ne shehu ne Muhammadu wanzan Allah ne yawo ban fadila sharif uba tsani ne kai da shehu rabiu ta kabin so ne marbatun urula na kudu hakika ne dole ne mu yi ta abar taramun ne yayin ya sakar gami wandon karfe ne shehu ne Muhammadu wanzan Allah ne Zani sauke kaya bar ku fa aiki ne sai da daɗo abuwa gun ɗan hati ne karki ƙara buya hanyar duka ɗai ne na karaya ɗan antifa dabba ne yayin ya sakar gami wandon karfe ne shehu ne Muhammadu wanzan Allah ne yayin ya sakar gami wandon karfe ne shehu ne Muhammadu wanzan Allah ne kaya sagar gani wannan karfe ne shehu ne muhammadu manzan Allah ne